Ko kun san cewa mafi yawan mutane ba tsufa ne ke sa hakoransu su zube ba face rashin kula da tsabtar baki? Binciken masana ya tabbatar da cewa wasu daga cikin al'umma na gab da haɗuwa da haɗarin zubewar haƙora. Wannan rashin kulawa shi ke haifar da warin baki da kuma matsalolin haƙora. Warin baki abu ne da yake addabar al'umma da dama tare da hana su sukuni. Warin baki yana faruwa ne a lokacin da bakteriyar cikin baki ke cin ragowar abinci. Hakan kan haifar da fitar da wari mara daɗi. Abubuwan da ka iya haifar da warin baki sun haɗa da rashin tsaftar baki da kuma haƙora, shan taba sigari ko kuma kayan maye, ciwon haƙora ko kuma ciwon dasashi, matsalolin lafiya kamar na hanta ko kuma ƙoda. Dukkaninsu na iya sa warin baki ya zama na dindindin. Rashin wanke baki kafin kwanciya bayan cin abinci na ƙara tsananta matsalar. Yadda za a magance matsalar warin baki: wanke baki aƙalla sau 2 a rana, tsaftace tsakanin haƙora da kuma kan harshe, yawaita shan ruwa akai-akai, ziyartar likitan haƙora akai-akai domin tabbatar da lafiyarsu. Shin sau nawa kuke wanke bakinku a rana? Waɗanne matakai kuke bi domin ba wa haƙoranku da kuma bakinku kariya a koda yaushe? Shin kuna iya sakewa a cikin al'umma yayin da kuke fama da matsalar warin baki? Ku hanzarta ɗauko apps ɗinmu a Play Store ko kuma ku garzaya website ɗinmu a www.bakandamiya.com. Domin ci gaba da samun irin waɗannan bidiyoyi, ku yi subscribing sannan ku danna alamar ƙararrawa.